To yau ma za mu asibta tambaya ce akan isolation ita ma amma ta dan fita baya wahala ta baya za ku ga ma ko amfani da SI unit ban muku ba saboda kun san da sabon dalibi a hankali ake mishi kai ya rikice in ya rikice kuma ya dimauce sai a samu matsala a hankali zan dinga ƙara muku wahalar ita tambayar a hankali har ku zama gwanaye kuma to mu fara karanta tambayar mu gani suka ce idan a ce mota daga inda take hatsaye tak tana hutawa sai ta ƙara gudu kuma ƙaruwar gudu na lokaci wato acceleration shi sai ta yi shi 2 meters per second wato 2 meters per second kuma ta dauki sakan uku tana wannan ƙarin gudun nan sai suka ce to wannan gudu ne za ta samu gains at each second tunda ba sakan uku tana ƙara gudun ba to wannan gudu ne ta samu a kowanne sakan ba sakan uku bane a ce sakan din farko wannan gudu ta samu sakan na biyu wannan gudu ta samu sakan na uku wannan gudu ta samu tunda tsakanin sakan duk iri ɗaya ne kaga zai zama to gudun da ta samu tsakanin huta da sakan na farko zai zama iri ɗaya tsakanin gudun da samu tsakanin sakan na ɗaya da sakan na biyu zai zama iri ɗaya tsakanin gudun da ta samu a tsakanin sakan na biyu da sakan na uku to ko yaushe na faɗa muku idan ku samu irin question haka irin na physics kar ku yi gaggawa domin gaggawa tana jawo mutum ya faɗi irin wayannan sai sa zuwa ku ga mutane ba sa san physics kar ku yi gaggawa ku fara mayar da tambayar ya zamanto kamar abin da yake faruwa a gaske aka ce mota ce take a tsaye tak tana hutawa to kun ga a wannan lokacin gudun ta wato speed ɗinta zai zama na me 0 0 zai zama 0 kun ga a lokacin ai tana tsaye tak ba ta gudu kun ga a wannan lokacin gudun ta zai zama na 0 to sai aka ce sai ta ƙara gudu acceleration kenan ta ƙara gudu wannan kuma ƙarin gudun da ta yi shi ne da guduna 2 meters per second square to kun ga da misali a ce nan shine ƙarshen sakan na uku to gudun da ta yi amfani da shi wato shine acceleration shine ta yi amfani da guduna 2 meters per second square to a sakan nawa a sakan uku 3 seconds masha Allah to kuma in kuka kula suka ce wannan gudu ta samu a kowanne sakan kaga kenan daga nan zuwa nan ta ƙara gudu sakan din farko fa sakan na biyu fa sakan na uku har ta samu ƙarshe ta samu speed din gudu na sakan na uku to kaga kenan nan gudun sai mun raba shi uku kenan daga nan zuwa nan sakan na farko daga nan zuwa nan sakan na biyu daga nan zuwa nan sakan na uku ko ba haka ba to amma ba zai yi mu samu sakan ɗaya daban sakan biyu daban sakan uku daban ba sai mun samu gabaki ɗaya sakannin tunda wannan acceleration din ƙarin gudun na gabaki ɗaya sakannin ne wannan lokacin shi ma na gabaki ɗaya sakannin ne to bari mu fara samu gudun nan gurin gudun da ta tsaya a sakan uku sannan sai mu dawo sai mu giddiba shi uku to dama already mun san formula mu ta acceleration ko da ta ce acceleration gudu na ƙarshe da gudu na farko a divide by lokacin da aka ɗauka to anan kuma dama mun san acceleration ɗin mu wannan kenan shi 2 meters per second square ne sai lokacin mu t mun san 3 seconds ne sai gudun mu na farko da ba gudun take ba sai take tak kuma mun ce muku 0 ne ko kaga zai zama na vino tun mu is supposed to yana zai zama 0 meter per second meter per second yanzu me muke nema gudun mu na karshe wato nan gudun a ina za a tsaya a gudun wanda zai zama na farshen ma ko amma me na sakan uku ba na sakan ɗaya bane saboda ina rubuta wannan na sakan uku ne saboda kar ku manta fa tambayar fa ba na sakan uku tace wannan sakan ɗaya ko wannan sakan tace to mu je mu ci gaba da tafiya ko tunda kun gane har zuwa nan to kaga acceleration wannan din kenan zai zama na 2 meters per second square b1 babu ko b0 kuma mun ce 0 ko meter per second all over
lokaci shine sakan uku ko to a kaidar mathematics za akwai abin da muke kira cross multiplication so yi crossover idan wannan yayi crossing wannan yayi crossing sai mu samu an samu acceleration wato 2 meters per second square times 3 seconds is equals to b1 3 so b 0 meter per second wato 0 meter per second to an ga aka mai da shi haka zai kaga wannan per second tunda kamar per second a ƙasa yake zai kashe second ko saura meter per second kun ga zamu abin da yau zai mana rabuwa zai zama nan 2 meter per second da ba per second square muke magana ba to an kashe second daya kaga zai zama per second ne rabuwa sau 3 is equals to b1 minus 0 meter per second to idan muka yi zai zama na me 6 meter per second zai zama na b1 0 meter per second to a kaidar lissafi wannan za ta iya tsallakowa in ta tsallako daga negative da take dauke da shi sai ta zama positive kaga zai zama na 6 meter per second a hada da 0 0 meter per second zai zama na shine b1 din kuma menene b1 din kaga zai tunda 0 ai 0 din dan an kara wa mutum babu yanda yake haka yake kawai kun ga b din 1 din za ta zama na me 6 meter per second so kenan nan gurin zai zama na 6 6 meter per second kenan ta tsaya gurin ta tsaya kenan to idan mutum dan gaggawa ne zai tsaya nan ne kuma wallahi ya fadi kwashan din ya fadi gaba daya wangwartin da ba abin da aka tambaye shi ba kenan to wannan ba na sakan uku bane shine tun daga nan zuwa nan kuma mun san tsakanin sakan sakan na daya da tsakanin sakan na biyu tsakanin sakan na uku duk bambancin daya ne to kenan wannan shirin zamu giddaba ta gida uku shine zamu samu abin da gudun da aka kara daga nan zuwa nan mu samu gudun da aka kara daga nan zuwa nan mu samu gudun da aka kara daga nan zuwa nan kun ga zai zama na wannan shi gudun a kowanne sakan zai zama na 6 meter per second a raba ta da 3 wannan zai bamu 2 meter per second wacce ita ce an samu na kowanne sakan motan nan tana kara gudu na 2 meter per second a kowanne sakan shine har aka samu 6 meter per second a bayan sakan 3 ya kare to ilimin physics ilimi ne mai sauki amma gaskiya nan tsatsu ne mutane kuma marasa gaggawa